Idan mutum ya mai da hankali akan al'amuransa, to al'amuransa na lahira ma zai ke yin su ne don samun duniya. Ba mu fuskanci cewa wannan yana daga cikin abubuwan da Allah baya so ba. Mutane da yawa a yau idan suka yi ibada, wanda yake fara zuwa ransu shine ribar da za su samu. Suna bayar da sadaka amma ba don manufar su samu lahira ba don su tseratar da kansu daga wutar jahannama ba. Ku sani wutar jahannama ba a iya kashe ta sai da sadaka. Wasu lokutan mukan ga mutane suna yin sadaka, amma suna yin haka ne don su haɓaka kasuwancinsu. ‘Yan uwa, wannan kuskure ne. Ina shaida muku cewa Allah baya ba da arziki a duniya don ibadar da muka yi, sai dai yana ba da arziki a nan duniya bisa taƙdir, wanda ya ƙaddara shekaru 50,000 kafin ya halicci sammai da ƙasai. Idan a ce Allah ya shar'anta samun arziki akan ibadar mu, to abu na farko shine da babu wani daga cikin sahabbai da zai kasance talaka, babu wanda zai zama faƙiri a cikinsu, amma mu'zamu ashabati fuqara, haƙiƙa mafi yawan sahabbai sun kasance talakawa ne, duk da cewa ibadarsu ta fi tamu yawa. Amma me yasa suka kasance matalauta duk da cewa ibadarsu ta fi tamu kyau? Wannan ita ce hujja cewa Allah baya ba mu arziki a duniya saboda ibadarmu. Na biyu, idan Allah yana so ya ba mu arziki a nan duniya bisa ibadunmu, waɗanda ba musulmai ba bai kamata su samu maƙudan kuɗi ba, waɗanda suka kafirce ko zikirin safe da maraice ba sa yi, balle ma su zo ga halaka irin wannan. Kamata ya yi suke rayuwa a ƙarƙashin gada. Me yasa ake da kafirai waɗanda ba musulmai ba wanda suka fi mu arziki? Suna da motocin da suka fi namu kyau, suna da babura da suka fi namu, suna tafiya ko ina a jet. Mu ma ko da muna tafiya a jirgin amma a ƙaramar kujera, kuma mu biya ƙarin kuɗin kaya. Idan da a ce arziki ana ba da shi bisa ibadunmu, to da ya kamata su fi mu talauci. Amma me yasa har yanzu muna ganin kafirai waɗanda suka fi mu arziki? To wannan shine hujjar cewa Allah bai azurtawa a nan duniya bisa ibada, sai dai bisa ƙaddarar mu.